fitacciyar jaruma a masana'antar Kannywood, wato Hadiza Muhammad, wacce aka fi sani da Hadiza Saima, ta cika shekara 34 a duniya. Hadiza Muhammad ta bayyana cewa tana da shekara 13 lokacin da ta fara fim. A yanzu haka ta kwashe shekara 20 tana harkar shirya fina-finan Hausa, wadda hakan ke nuna cewa a wancan lokacin tana da shekara 33 a duniya. Wannan na nufin cewa ita sa'ar takwarorinta ne jarumai, irin su Hadiza Gabon, Fati Washa, Rahama Sadau da Nafisat Abdullahi. Ta bayyana hakan ne a shekarar da ta gabata, kuma yanzu haka tana da shekaru 34 a duniya. Wani fata za ku mata masoya?